za ka yi auren mata hudu? Ni biyun ma sai da ni da na sani wallahi biyun ma ba a san raina kawai dai abu ya zo ne bari in tafi ta uku hudu gaskiya ba zan yi. Okay. Za ka yi auren FM? Hudu ma ga firiti nan ma. Wai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sunana Abdul Gai, ko zan iya sanin sunanka? Duk da dai na sani amma ƙarin bayani. Sunana Sultan Abdulrazak. Okay. Alhaji Sultan. Dan tambayoyi zan maka. Tambayar da zan ma na farko. Kai dan Kannywood ne ba? Kuma marubuci, kuma director, kuma producer ko? Gaskiya. Yaushe ka fara harkar fim? Ai, da daɗewa fa. Me ya ra'ayinka ka fara harkar fim? Gaskiya na daɗe da fara harkar fim kuma farko dai abin da ya fara jan hankali na da yake da ina dan fita irin ƙasashen waje haka. So ni da ina ɗaukar 'yan wasan Hausa dai farko yanda ake yi ni kawai dai irin mutane dai na cikin gari wanda za ka ga kun haɗu da su ma ba wani wannan bane. Sai da na je lokacin na je Kamaru, Chadi, sai na ga wai ka zama in kace ka san wani dan wasan Hausa ma sai a dinga yi ma kallon irin kai ga wani katon magareci. Ka san wani zaka to da daga dai lokacin na fara samun interest na ji a shi wannan wata harka ce mai mutunci mai daraja mai ba mutum kima. Kawai sai na ji kawai ina sha'awar wasa. Shine dalilin da ya sa ka anto da zafin ka. Na ajiye komai na zo na to da ka shigo Kannywood me ka fara yi? Film ka fara ko directing ko camera ko sound ko continuity? Tun ni kawai jarumi nake so to kuma na zo na ce jarumi nake so na yi sai na fuskanci jarumin ba zai yiwu ba sai kana da kashi. Sai da kuɗi. Ina da kashi na sai na kinkimo kashi na zo na dinga yi wa kaina tun farko tun da na zo ni film na fare wa kaina. Ina jin zata wajen shekara wajen 2006 zo gidan Dabino ne wa kaina wani film kaina Tsautsayi sai tsautsayin ya fara a film din da ci uba na ne sai ne zaman shekara kusan 9 a na 10 sannan fa na dawo to nan zaman da nayi anan na haddato komai na gano cewa ashe ga inda ne kuskure ga inda ne kaza ga inda aka yi min kanta waye ga tun da na dawo na naɗa kafa wando na dire. Kai ma ka zama legend. To kuma tun daga sannan shi kenan. A cikin Kannywood kana da budurwa? Budurwa? Gaskiya ban taɓa budurwa da kake soyayya ba budurwa dole ba za ka rasa a ce wani ina son ka ba kana budurwa. Ina da budurwa. Za ka yi ga musu sunanta Aisha Firiti. Bayan ita fa? Ban da wata. Bayan FM fa? Ita ma ba ni nace ina son ta ba. Bayan ita fa? Bayan ita kenan. Kana da aure? Ina da mata. Nawa? 2. Ya'ya? 3. Gaskiya ne ka dan tsufa. Wallahi ba tsufa ne ba kai auren wuri ne. Okay. Kana fassara kuma kana canza murya. To yanzu zan ma tambaya sai ka canza mu muryar nan kai min da muryar da kake a fassara. Ba damuwa. Za ka yi auren mata hudu? Ni biyun ma sai da ni da na sani. Wallahi biyun ma ba a san raina kawai dai abu ya zo ne. Bari in tafi ta uku hudu gaskiya ba zan yi. Okay. Za ka yi auren FM? Hudu ma ga firiti nan ma. Wai. Wace ce firiti nan? Ga firiti nan tana jin ka. Ina bukata tana so in ce ba budurwa ina da wata. Jarumin cikin bodyguard. Okay. Za ka canza murya baka canza mun ba. Wace murya kake so? Muryar da kake a fassara na Sultan. Muryar ai mutane ne da yawa. To ka zaɓi guda ɗaya ka yi min. To. Barin tambaye ka. To. Me abin da yake ɓata ma dai? Ni? Gaskiya ni kafin ka ga ɓacin raina za ka daɗe wallahi. Okay, me abin da yake saka farin ciki? Gaskiya zaman lafiya. Bayan yanda ake nishaɗin na haka zan taima abin dariya in taima magana. Kawai kai shi ya wannan. To a cikin Kano kana da uban gida? Ban da shi wallahi. Mutum ɗaya ne dai muke mutunci da shi kusan shi ne ni zan iya cewa ma ya taɓa taimako na kafta ni. Bayan shi ni ba wanda wani uban gida da ya taimake ni ma a Kano. Waye shi? Mai shadda ne. Shi ne kawai zan iya ce ma kamar abokina kuma shi ne ma ni ya taɓa taimako na ma ya ce zo. Tunda ni kowa kallo na kawai yake kana fim ɗinka kana yi za ka yi making ba. Shi kaɗai ne ya taɓa lissafa cewa wannan fa kaza da kaza har ya fara ɗauko ni ya sani a kansa kuma daga sannan shi kina ma ni bayan shi wanda wani ubangida aka ne sai abokai kuma ga sanan ba iya. Kana yin film series kana yin kuma movie. So wanne ka fi so ka yi? Na fi son feature film series ai duk duniya ba abu mai wahala series.
ya dai fi kawo kuɗi gaskiya a yanzu tunda kasuwannin fim ya toshe. In muka yi feature film dai ba kamar irin wannan, kamar su Bodyguard da ka yi shi to the standard ka haska shi a sinima mutane su je su kalla, kamar kuma da yanzu platforms irin su Amazon suke bukata da gidajen TV. So shi long process ne amma na fi son sa. Amma kuma duk duniya a yanzu currently abin da muke ciki series in dai kana so ka yi shi up to standard, series ya fi, amma kuma ya fi kawo kuɗi. Kuɗin da na samu ko kuɗin da series zai kawo ma, feature film sai kai wata 6 ka gama sinima, ka jira ka tafi a platforms ka kai, in Netflix ne ka kai, in kuma irin su international ne suka irin su Amazon su Netflix suka karba, in kuma gidan TV ne sai kai wata 6 ko shekara ɗaya ma baka gama haɗa ainihin kuɗin fim ɗinka ba kamar sauran. Akwai tambayar da nake so amma akan fim ɗinka na Madugu. Ni na tsaya na kalli Madugu, ko kuma in ce ina kallon Madugu, amma irin ni na kasa ganewa shi wai Madugun nan mutum ɗaya ne ko mutum biyu? Gaskiya na samu wannan kalubalen musamman a season 1 da muka saki. Labarin yadda muka to da shi labari ne yake da mugun tsayi, to haka muka dan ya fito shi muka zo da shi, amma wannan daga episode 1 na season 2 zaka gane komai. Madugu mutum ɗaya ne kawai, bala'i ne yasa shi ya rikice ya koma daga haka tsabar abubuwa na rayuwa suka sa shi ya rikice ya koma haka. Bana son na bude muku labarin, amma babansa ne ya fusata wannan, daga yanda kuka ganshi normal Jabir ya koma Madugu, wani abu ne babansa wanda ko kai aka yi ma za ka iya koma haka saboda shi Madugu wani mutum ne da ba abin da yake yaki da shi sama da fyaɗe. Most unfortunately kawai da ya tashi ana cikin wannan yanayin kuma ya je can ya ga an yi fyaɗe, ya ji lastly abin da ya faru kawai sai it happened shi karan kan nasa ma shi ma ubansa fyaɗe yawa uwarsa ta haife shi. Wannan jin wannan abin shi ya fusata shi ya gama kawai ya zama wannan abin da kake gani. Gaskiya an samu matsala. To sai a season 2 duk mutane za su gane. To shi kenan yan kallo sai ku biyo mu season 2. Ni ma yanzu dai naga ka zo normal kuma minti kaɗan sai naga jim ka zo ga wani tabo a fuskar ka, gashi hular ƙauraye, ga dai wani dressing dai kai ba sarake ba ko me zan yi haka? Karakta ce, wani fim ne na Baba Small. Wallahi karakta ce kuma karaktar da ya bani mai kyau. Wannan ciwo da ka gani sa shi akai. Komai nan da ka gani ai ba normal ni bane. An canza ka dan burkice ne. Na koma ƙaura mai dawa ba. To shikenan, nagode sosai.